suturata ga suturata suturata ga suturata suturata ga suturata ya mudi mai bani du abin da na sama sada ne da batula daukakar makusanta suturata ga suturata alkafi tsare ni sharrika na magauta da masu yan kulkul akan da zauna a bauta suturata kara mun dafa'i da jallabin kabuwayi amini ne mai takama da faɗi mabinta suturata ga suturata a ƙara ƙarfafa zuciya da ƙwararra gwiwa cikin yabon masu miya cikar dubbauta suturata Ubangiji aikin da shi kake koyaushe a ƙara yin saka shugaban da shi ya kasanta suturana ga suturata mafi salati si yawan ƙurewa tunani ga annabin nan mai naɗi na duka sarauta suturana da ahali hanyar da ni anan na kasance cikin salatin sasarakuna mu kusanta suturana ga suturata a sanya tushen duka wanda ba Allah ba a ba mu aiki har da Amina umma ta suturana ruwan samaniya ɗaukakar dukan wani kogi na rabu tushen ahalin kisa in wazanta suturana ga suturata da Faduma sannan miji gurin Faduma Imam Ali kai na daga jikin tuta na suturana ga inda Allah yayi wa duka bayi wonin abin shi sannan kar a dinga yi masa wuta suturana ga suturata ban maza namijin maza kani ga salahu kula ni sai kai mun abin da duka kadarta suturana da ku nake yin rayuwa cikin komai na a ya hasanai ne a dukkanin kalma ta suturana ga suturata na gane bunku kadai ya zama ma musulunci Imam Hassan da Hussein Zainaba baba ta suturata jirgin ku ne jirgin da in a hau an kubuta da ku nake yin rayuwa cikar magana ta suturana ga suturata da annabi mun lamunin ku dan kakan ku kumin ji so nake a ƙara yi managarta suturana a dan jinin ku da ke zuga ni kan lamarin ku wala ya shan mai shirrafa wa jagora na suturana ga suturata Nasidu Rabbi ya ja da rayuwar kamar Rabbi mai shirrafa dan Fatima a ya hanya ta suturana uwar gida ta Aliya gaishe ki imamiya mafuziya a yaki buɗa ta suturata ga suturata da sallama na shigo gurin ki ya zahra ku in siya haura mai kamar abban ta suturata salam ala shatar biyar da rabbiyar raina zinariya ga sallamar ki zam amsa ta suturata ga suturata mu abi hafa iga ummu shirafa'u a bar kira ta ko da yaushe jagora ta suturata da ke na shagaltu a dukkanin lamari na kiran kike samar da natsuwa a zakata suturata ga suturata na tashi ne na ganna a cikin mabiyanki hakan yasa hidimar ki zanayi umma ta suturata a kulli yau min banda kudiri sai na ki ta yaya zan burge ki ta kamar mai bauta suturata ga suturata na gane annabi ke kadai yake fuskanta farin ciki na sake ki zan mutum kawo ta suturata magajiya ta Muhammadu Rasulullahi cikar kamala bi ta sai ka samu rabauta suturata ga suturata isar ki ce mai ji da ayyukan duka bayi ki shafa laifi na mukin raya a kadar ta suturata sha maula mai wa na kasda duka sama'u ga malakai su masu ne wa faɗi mabauta suturata ga suturata majinginar duk wani ɗan adam ke ce nan sarauniya mai mulka masu mulki ga ta suturata adam hawa a suna cikin inuwar ki su jikiya sha tambura da algaita ta suturata ga suturata girma ce da take tafi da duk wani girma a fahimce na a dinga gane duk magana ta suturata shugaban dukkan duniya kira shi ma'aiki sinadarin da yake cikin mu duka halitta suturata ga suturata a bangaren mata kira ka ce maulati kaga ashe komai gare ta ne ya kasanta suturata Fatima ta kai da kai kira ta
ma'aiki guda su zamto da rasulakar da amanta suturata. Ga suturata suturata. Isasshiya ke ki isarwa kowa na muhaddasa ke ce guda da ba ta gabanta suturata. Ashe ruwa mai san ganin sa je kaga kogi jini kuwa lallai yana a canje kwata suturata. Ga suturata suturata. Da Fatima Allah ya dubi tuban bawa ashe girman da ya wuce a faɗe ta suturata. Ka ƙaru wani tunanukan ka kanta kana ji ta zarce dukkan nazari bare a kwatanta suturata. Ga suturata suturata. Girman makaki Fatima kwarai sirri ce yana kusata lokacin da du a taɓa ta suturata. Kalubalen bayi kira nake a kiyaye a bi ta sanna a dukkanin cikin shagon ta suturata. Ga suturata suturata. Dan ko an kito na kwance gware tashi ya san aya yake kan aje makabarta suturata. A can da an jewa ake batu su din ne amsar kake kwatar ka kan rasa ka ci kota suturata. Ga suturata suturata. A nan ina amfanuwar baɗi kuma ba rai rashin rabo ne yin bara gurin mabarata suturata. A juri ɗiban wai ruwa ciki na satulu ana anan wata rana zai fashe kalma ta suturata. Ga suturata suturata. Mu faɗi ma muka ba wa rai da ruhi fansa sharifiya ita ce nake kira a kira ta suturata. Rabba ƙara na tsamu a cikin lamarin ta kasantuwar ta kai a rayuwa mai yaba ta suturata. Ga suturata suturata. Zafin karo bishi ya zama zaɗi guna nufi na faɗo ita na gani na karanta suturata. Hakan yasa na kamallakar da komai na ni gurin batu la sajida da mai kiranta suturata. Ga suturata suturata. Gani na lissafi yana zuwa ne daidai idan a lissafa shi kan wana ta gata suturata. Aya suturar alami na mu matsaraita idan suturci in a sake a shakar ta suturata. Ga suturata suturata. Fatima ce nan na bawa zaɓin komai in har ta zaɓan yayi man ina kishin ta suturata. Da na biɗi wani abu aka na same shi da izinin mama gare na ce hujja ta suturata. Ga suturata suturata. Na ba ta zaɓi dan ta zama ta zaɓa min matar da zan aura ta zama mai kishin ta suturata. Na ɗauki alƙawari abin da rabbi ya bani in mace ce zan mata takwara umma ta suturata. Ga suturata suturata. Idan kuwa namijin maza aban shi kenan an gane ne zan sa kafin fitar kalma ta suturata. Ta sanya baba Ali ne suna mai daɗi uban da ya haife ni nasa haka saka suturata. Ga suturata suturata. Da Fatima da dabba'i da dujal binki ki ƙara yin nazara a dukkanin harka ta suturata. Ki bani yanci ummina daga yancin ki hana ni tozarta a rayuwa rahama ta suturata. Ga suturata suturata. Gora komai guna ya umar shirafa saboda manzan nan da shi ya hasa bauta suturata. Gida da mota ba ni yan kuɗi na kashe su cikin hidimar ki imamiya a suturta suturata. Ga suturata suturata. Zaki ce kin ji ni Fatima shi kenan na makaka da amina ga guri zo kwanta suturata. A jubbi yayin wata kamar kowaye saboda na Khadija na bida amsa ta suturata. Ga suturata suturata. Za na tsaya mai sanki ne da ke yin zance cikin kuyan mata a nan ga zana aje ta suturata. Ta mai sharifai ne kani ga usin bege da da'irar zahara umar yake ta suturata. Ga suturata suturata. Allah a ƙara arin gidan ruwa na salatai ga sayyadin kaunai na ahalin kufata ta suturata. Asasu har asahabu na bida Allah na adan salatin sabaki a can zan kwanta suturata. Ga suturata suturata. Yaro ga usi al'amini ne ba wani ba hadiyatin minni kake aya suturata suturata. Ga suturata suturata.